Abbas radiyallahu anhu wannan da ita ce wanda Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da a gare su ya ambace ta ita al-ilatul manqulat anhum a cikin tarihin da yake an ciro shi daga gurin Abdullahi dan Abbas wa gairi da mawurin waninsa ina sahaba daga sahabai wa tabi'ina da tabi'ai wa jami'il mufassirin al-munazzih kama ga baki ɗaya masu tafsiri masu tsarkake zatin Allah ba sa kamanta shi da ababen halittarsa. Amma Al-Qur'an ya za a yi a gane cewa Al-Qur'an ya zo da magana a kan tawili. فقد أمر الله تعالى كما تقدم أي الله مدوكاكين سركي يا يقضي كما يدي كباتا أسات يدي كباتا لتدبر الآيات بدلك تدبر بدلك لورا بدلك إذنا بدلك ديبيا آيوين نسكر تدبر عن نسكي والعلم بها كما بدي يا علم ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan wani halin mu'minina an yakiru alaiha summan wa umyanan. An hana musulmi su sallama kawai su ke ba a kanta su karanta su wuce su yi gaba ba tare da sun san ma'anar ne Allah yake nufi ba, su zama kuraba zama makali a kan wakilan ayoyi a lallai an karanta saukar musu shi ne don su karanta shi su fahimce su kuma gane da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a wannan abubuwan da ya saukar. Wasikir ta'awil bil nafsi kuma wasakarar ta'awil bil nafsi wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci tarihin nan da lafazi a cikin Al-Qur'ani a kusan wurare da dama. Allah subhanahu sarki ya tabbatar masa ya faɗa a cikin surat Ali Imran aya ta 7 da bismillahir rahmanir rahim wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kafin fata babu wanda ya san tawilinsa face sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala haka na ubangiji madaukaki sarki ce wa kadhalika yashtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu 'alayka. Lokacin da yake magana da Annabi Yusuf yace kamar da kai ubangijinka ya zaɓe ka daga cikin zaman da yake wa annabawa kai da ƴan kwanwa kuna da yawa amma kai ya ɗauko ka ya zaɓe ka ya zama da kai annabi wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith kuma ya sanar da kai dangane da abin da ya shafi mafarki tawili idan an yi mafarki aka zo aka zaɓe ka za ka iya fassara shi kuma ma'anan nan abin da ka fassara shi za ka ga ya tabbata ويتم نعمته عليك وما يشك نعمته عليك النبي يوسف كما يدعى الله سبحانه وتعالى في غير مسلم. saboda haka babban tawari ya fito dangane da mas'ala ta mafarki yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabi Yusuf. To wannan mas'ala ta tawari ne ba ta tsaya akan annabi Yusuf kadai ba. Saya akan annabi Yusuf kadai ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara wa sahabbai da yawa mafarki sai da na Abubakar sai da na Umar Usman Ali duk sun fassara wa sahabbai da yawa mafarki da bai sun yi tafi da sun kuma ila yau da kiyama wannan ilimin yana nan ba a keɓance shi ne kawai akan annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. يعلم معاني وبيان وتفسير الاحاديث وبلغه سبحانه وتعالى يا سلام كيف قانون البيان التفسير وذكر الابديه يا شافي
mafarki da ma wani abin da ba mafarki ba ne. Wa kana ta'ala haka nan ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a nafsu sura illa wacce aya ta shida ce a Yusuf, wannan kuma aya ta 21 inda yake cewa wani mu'allimahu min ta'awilil ahadith, a dan kuma dan ku sanar da shi tawili na mafarki. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake faɗi a cikin surat Yusuf aya ta 101 wa inda Allah yake cewa rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Ina godiya Allah subhanahu wa ta'ala daga irin baiwar da ya masa shi ya ubangi hakika ka ba ni mulki kashi na jagoranci na ƙasa ta Masar na zama ni waziri komai za a yi ni nake wata umarni wanda ba dabara ta wace dan dabara ta ba ta isa ta ba ba kuma ni kadai annabi Yaqub ya haifa ina da ɗan uwa da yawa inda son sa ne ma da ta ba a ji da a ta isa na ga da kamar da suka saba yawa Allah wannan babbatancin shi amma duk da haka ka ba da mulkin nan gashi su kansu sun zo abin da ka sanar da ni a cikin mafarki na gashi da su da mahaifin duk sun zo sun kuya suna masu gaisuwa zuwa gare wannan ɗaukakan girman na tabbata ba na bane ba da ba ta bace kai kama da wannan sannan kuma ya ubangiji bayan wannan wa'alamta ne min ta'awil ahadith sanar da na gaba da kawo na mafarki da abin da ma ba mafarkin ba ne in an zo min da shi kakan tun kayan da ni gane ne ake nufi wannan ba kawo duk wannan kalmomi ne na tawili cewa lallai akwai magana na tawili a ambaci abu amma ba shi ake nufi ba harshen larabci cike yake da wannan har a ilimin balaga ma akwai bamun da ake ambatarsa da suna al-majaz shi kansa majaz ɗin yankasu ila sa ya faɗi zuwa abada wanda yake inkarin wannan to ya koma wancan babu dama Qur'ani da larabci ya sauka sannan larabawa tun gabanin alƙur'ani ya sauka suna da wannan ƙa'idar da su ambaci abu amma ba shi suke nufi ba kuma mai sauraro ma ya san ba wannan abin yake nufi ba hakan ya zo da wannan tsarin yaransu ya zo da wannan ina samun abani na balaga suna nan da cike da ilimi dangane da abin da ya shafi a jihar wannan abu ne da yake ba koyi ba ita ce a harshe na larabci ko a harshen hausa shi ma muna da shi kamar yadda yake a harshen larabci yanzu da mutum ya zo ce ma na a yi wata fada da na sha kalmar sha ne mujarrar ɗinta ita kadai ce an san ka ɗau abu sa a bakin kai haka ne ka sha wanda yake ba abu nema masala siyu abu mai ruwa amma sai kama kake magana da abokin ka ko da hausawa ya kwanka ba daga warin ba da wanda ba haushe ba wanda shi da ma da aka tashi koya ma an nuna ma sha kawai shan abu ba da shi yake magana da ɗan yara kawai kuna ya kace ai wata kwana da ka sha a cikin kukuwa wannan zai da cewa wannan da ko ta kai ka sha a baki zai yi ba zai yi ba kada yi ma ta fi da hausa shi ma duk da kasa da su a ciki amma kalmar ta ɗauke ta ita kadai duk wanda aka gaya ya san sha da wani ko sha da lemu ko sha da wani abu sai amma tana shiga jumla sai ta yi sai ta shakka siyakin kalmar da ta zo a farko da kalmar da ta zo a ƙarshe su suke canjawa wannan ma'anar ta tashi daga ma'anarta wacce aka sani kusan da aka kuma alhamdulillah a yin yara muna da irin wannan abubuwa mun ji ayoyi su
suka zo da magana a kan me tawili ba ma hadis amma a bangaren hadisi ba bangaren jama'a da hadisi sai shirka ya zo a cikin hadisi ingantacce an ibn Abbas bin daga Abdullahi dan Abbas Allah ya da gare su kare shi وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده بين كتفيه او قال على منكبه فقال اللهم فقهه في الدين وعلمه التاويل اتانا ابن عباس يشاء صلى الله عليه وسلم يا طول الانسان اكل ابا الاسلام سيشاء اللهم فقهه في الدين وعلمه التاويل ya ubangi wato ka fahimtar da Abdullahi wato addini ka fahimtar da shi yadda addini sannan mu'allimu ta'wil ka sanar da shi fannin ta'wil ashe kaga fahimta ta ilimi ta sha bambam da kuma mai ta'wil abubuwa ne guda inda tawili shi ne bidiyo shi kenan dan me annabi ya raba wannan tunna ta gaba yace wa allim tawili haka kenan abubuwa ne guda nan ka sanar da shi hakikanin addini ya fahimci asali da fari na addini to idan kuma da akwai wani abu mai rikitarwa a cikin addinin ba ya ke komawa zuwa gare shi فمن أولئك الصحابة كان أن الصحابة ابن مسعود أبي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه الله سبحانه وتعالى يكاد يدعى برزقه فقد بين أن المقصود فيما يبين أكد شوى أبن الإنبياء ولكن وسيدنا جبريل عليه السلام إن ملائكة جبريل أمر ألا يكاد تبتع برزقه فقد صحيح البخاري صحيح أصل صحيح البخاري رقم الحديث 3200 اسم وتلتمية ورقم لقب حديث نبوه تدليل تتلاتين دليل في البخاري وما كما يقول أصل مسلم حديث تدليل تسبعين دولة وكذلك هكذا أول أبو هريرة فيما ينتهي للتام كما في صحيح مسلم كما يدل في صحيح مسلم صلى أو أعرب الحديث منها 75 لقد الحديث دليل لسبعين دليل وقد جاء عن أبي هريرة حقيقة يقول أبو هريرة يشهد ولكن رأى رجلة أخرى فقال أو قال أبو هريرة رأى جبريل يا بنت ولقد دلبر أبو هريرة يشهد بأن لا يجب بأن إلى دبر إلى عام تدبير ينقوم أواني بالدعاء الكامل ملائكة جبريل هكذا إمام البخاري يا أيها أسئلة إذا تجلد مصر حديث من الدليل ابن أبي مليكة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم سيدة عائشة ما صلى الله عليه وسلم كانت لا تسمع شيئا لا تعرفه إلا ما تأتي حتى تعرفه هكذا بس كده تبص الشيطان كسر شيء بعد أن wanda ba ta san shi ba wannan abu ba ta ji wani abu wanda min kawai ba ta san wannan abu ba illa ta ya ta aiko ba ta sai ta koma ta yi lura da wannan abu har ta san wannan abu wannan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma annabi alaihi salatu wa sallam ya faɗa kare ce man muslima usliba Allah ke annabi ya faɗa duk wanda aka yi wa bincike aka yi masa isali uzziba sai ya azabtar da shi Allah ka kasa mu cikin wani bala'i amma a cikin abinci da kaza shi ne hisabu da ko wadda ko sa ta sabu ga dama ita ce farkon ba
sai ta gyara ma za a taɓa wasu al'amura in ma bata gyara ba su ma ba za a duka su ba sai dai na haƙƙin bawa ne a kanka amma ba ta yi san ba za a taɓa wani abu sai dai a zama mutum sannan sauran kyawun ayyuka na ɗauka a bawa yadda ya zaɓenta kuma kamata na in ba shi da su a ɗauko dai kuka su a sake ɗan ƙarama na saboda ka daga sallah ake ba isa ta ce man musiba da duk ake masa isari Allah ka kaba da sarrafa sai da shi bane sha sai ka fata da shi to wannan shi kuma ka sake jin wani hadisi a gaba sai abin da zai mata kamar akwai yayi kawo da shi wanne ne kan Aisha sai ya Aisha ce فقلت سيدي أوليس يقول الله تعالى يا ملك الله كيف أقول لك أما يقول في من الكنيسة يأتي فسوف يحاسب حسابا يسيرا وأن الله سبحانه وتعالى يقول الرحمة فلا يحسب حسابي ليه سوف sama kawai ya Allah ne ka kamar kinta ne shi ake kirawo kai da nan ka je sai ka je waɗanda za su yi kinta ne sai ka je gobe shugaban su dama yana da alaƙa da kai ko ka dama shi ya tura ka sai ya ɗauka complimentary card sai ya rubuta su a wannan kagwai na yi ko ma ya ɗauka complimentary card in ka je ka ba a wani kana zuwa ka ba shi hoto sai ya nuna sauran masu mutane kuskus ainihin kuma da ke yi to kai a sunanka sunana da ya karanta a ka da babba shi ke da shiga a farko suna sai a shawo shi ke kai faɗan ayi haka musamman a yanzu da garo to tambayar ku a fara a yi in ke nisa da yi wa mata sai a shato wani wurin kuma kama wanda shi alamalwar ne kaza da yi kaza da yi kaza da yi kai kanka sai ka sami ka mutu ka hanyar kuma ka yi kuma ta kwashe ta kai kuma kwashe ta kai isa mai kasirar ke farfar ke ka shi ka shi Allah ya mana kuma ta ji wancan man musibar musibar kuma ta ji wannan ayar ga abin da Allah ya baka dole ta samu kawo fakari kawai sai da shi fakari saboda a gaban wanda ake sauko da wahayi shi ta kai ba ta ba wata magana fakari sai shi inda ma zalika al'arab walakin man kuntisha hisaba ya hadi Allah ka kai sai ta ce sai ta ce ai inna ma zalika al'arab أيضا فسوف يحاسب حسابا كثيرا أبدا أن يكون أبجرو دا أيكا أن أبجرو دسو أكوتك gaban abubuwan da duk da ba su cika ba sai a kan da kai ka shiga rahamar Allah da shi kansa Allah ya mana sai sa ki tabbatar maka walakin sai dai man nukishan hisaba ya haɗu wanda za a ce abinci ba a yi ɗaiɗaiɗaiɗaiɗaiɗai kuma da ya haɗu ya haɗu Allah kada yi mana haka da duka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sa ku shiga rahama da jirgin Allah subhanahu wa ta'ala wa qulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh salatu alaikum cewa Allahumma allimhu hikmata wa ta'wil al-Qur'an ya ubangiji ka sanar da shi hikima da ta'wil al-Qur'an wa bi ma riwayat akala a cikin wasu daga cikin riwayoyi Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil ya ubangiji ka sanar da shi ka fahimtar da shi addini sannan ka sanar da shi ta'wil وقال صلى الله عليه وسلم هكذا النبي صلى الله عليه وسلم يا بنا لذلك الرجل
وقامت الذي لم يفهم قوله تعالى فلنتبه فينشبك السماء باللسان وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر. bayan an saukar da wato an wajabta azumi na wata Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda lokacin azumin zai samu. wa kullu ku ci washrabu ku sha hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, hadde farin zare ya fita daga cikin bakin zare. A nan kuwa sahabbai da yawa sai suka kasa gane me annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Dan wasu sun ce iya nan ma aya ta fara sauka zuwa min al-khayt al-aswad ba min al-fajr. Wasu malaman sun ce iya nan ta fara sauka. Sannan sai da kadiyar ta zo ta rikitar da sahabbai suka kasa gane ya ake nufi, sai wancan ya je ya samu farin zare, ya samu bakin zare, ko ya samu da baibayi fari, ya samu da baibayi baki, wani ya zo ya sa shi a kan bisa nasa matashi, yana yin barci yana kallonsa, ko ya daura a kafarsa don ya gane yaya zai iya gane cewa ya bambance wannan fari ne wannan baki ne. Har kuma zai gane ba sai dai kariya ya suke su haka ne tuni abinda suka fahimta ne, abinda suka fitar da haske a kayan tabayyar haske ya bayyana daga cikin farin ne duhu dare. Da saboda haka sai suka ɗau wancan da ɗaukowarsa a matashinsa yana bacci sai ya barka, sai ga hanyar da bai iya gane wanne ne barin wanne ne barin ba. Abin da sai ranar ta fito haske ya shigo sai ya fahimci Ibrahim ya bar. To daga nan ne sai ya kame ce wannan lokacin shi ne farkon lokaci ne mai. Amma ka ga abu a haka ne. Wasu sai suka ce daga nan kuma sai a jimla ta gaba ta sauka gidan farko suka ce a duk lokaci guda. Suka ce dalilin kuwa ai an ce da banda da yasa suke sauraron al'ummar suka ce ba a samu wani fasala ba a tsakanin a lokaci guda wannan ayar da sauka. Saboda haka sai da annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka rika zuwa suna cewa ya Rasulullah me ake nufi da wannan, me ake nufi da wannan. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya musu bayanin shi huwa sawabul layl wa bayanun nahar. Abin da ake nufi shi ne sawabul layl, duhun dare wa bayanun nahar. Sannan da alfujir ya fara kulluwa ba alfujir tasiri ba alfujir tasiri, alfujir ɗin guda biyu. Na farko shi ne wanda za ka ga yana fitowa da ya ɗauki haskar sai duhu ya sake zuwa. Wannan shi suke karsa da alfujir tasiri wanda yake makarici. Na biyu shi ne wanda da hasken ya fara sai ka ga yana ta intidali, ina ta shimfiɗuwa shi ne sadiki, shi ne a wani hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa sahabbai su ci abinci lokacin da Bilal ya kira sallah. Amma Abdullahi bin Umar yana yi kiran sallah to su kai, saboda shi Bilal lokacin kiran sallarsa shi ne yana yin sa ne a tsakiyar dare lokacin da alfajir kazumi yake fitowa, to sai ya zo yi kiran sallah da sallah asuba dan jama'a su kinsa kamar yadda ake yi kiran sallah farko ranar juma'a. Dan jama'a su isti'idadi ko da wani yana da janaba ko makamancin haka ya tashi ya jahaza gabanin alfajir da sadi ya fito ibn Umm Maktum ya yi kiran sallah. Saboda ka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga anan me yayi tawili ne, ya musu tawili ga abin da ake ne ba inda suka tafi ba nan ne manufa ba, ba inda ne manufa ba. Allah wani bacci ya ɗauke shi ke nan sai a fara ne ma kuma kake nan nan ne farko shi kuma lokacin halin da suke a shi ne manufa. Yi musu bayani dan nan ga abin da Allah subhanahu
wa ta'ala yake nufi da awwalan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yanfa'u wa yastahibu. Nabi sallallahu alaihi wasallam awwalan ya zo yi masa tarihi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ma lam yanfa'u, abin da shi wannan sahabu bai fahimce shi ba wa yastahibu kuma bai gama fahimta wannan abu ba. Amma sahaba amma sahabai فالأصل أن آيات الصفات عسل شيء ويستحال تسبب الله مكروه يسلم ومصائل الاعتقاد وكما مسألة قدر الاعتقاد لتوحيد كانت مفهومة المعنى لهم سجنت لسفر شيء ومعروفة كما أفسر اسمه لأن القرآن وكثير القرآن نزل بلغته يا سوكا تيارش التي كانوا يخاطبون بها وكان وانتهي على سنه مكانها في الكتاب أسكانت. فإذا أشكل عليه أمر إذا ما على أمر يتدس فما يتدس آية ترجماتها سأل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سيسجد تقيش الله sallallahu alaihi wasallam an dangane da wannan abin da ya fitar da su ya ci tafi wai jami'i saboda ya yi musu wannan abin ya bayyana musu shi wai bayyana lahu ma'anahu ya bayyana musu ma'anarsa fa ya samu alama su da wura saboda haka sai su fahimci abin da ake yi dangane da wannan aya ko kuma wannan تشبه الناس. وعندما يرون هذا لم يفهم معنى نفسه أما تلك الدولة يجب أن يفهم النفس فإنهم يبينون لهم معناه ولا رسول سكفر الجيش ولا سكفر النبي صلى الله